shi Abu Jahil aka ce zo Abu Jahil zo, wai kai me yasa ba za ka musulunta bane bayan ga hujjoji nan a bayyane? Sai ce yawa ni da su kabilan mu suna yin tserereniya, in suka yi daya suka wuce mu sai mu daya mu kamo su, in suka yi daya suka wuce mu sai mu daya mu kamo su, sai da muka yi kunnan doki sai suka ce ga annabi a cikin su, to me za mu kamo su kenan? sai ce dalilin da yasa ba zan musulunta ba kenan. innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Aka ce kaga annabin nan ka san shi, ka san babansa, ka san babarsa, ka san gidansu, ka san danginsa, a cikin ku ya girma har yayi aure, duk ba wanda yake zargin sa da komai. Me yasa zai ce Allah ya ce ka ki yadda Abu Jahil? Ce to ba anan take ba, da kabilan mu da kabilar tsere ake yi, su wuce mu da ɗayan mu wuce su da ɗaya, mu wuce su da su wuce mu da ɗaya, da muka yi kunnan doki muna neman me za mu ƙara, sai suka ce wa fina rasulullah, to da me za mu kama su kenan? Sun wuce mu kenan fara bada ci, to wallahi ba zan yadda ba. Ka ji abin da ya kai shi wuta, shi yasa ya fi kowa asara.